Zamani producer. To ina amarya ga ango yau dai auren ku fa an daura. Ga Zainab ga Ahmad ango da amarya komai an tsara. Kayan Allah ai sai Allah lokacin ku ya zo kun gane. Lokacin ku ne na zaman aure wannan waka ne na tsara. Daga an ce waye wakar sadanin samari suna na ni ne. To amarya ga nan angon na ki gane ba dogon zango. Dan ke ce nasarar ango saraba ka haɗa ka sayo mango a gaida kyakkyawan ango mun san baka cin rogo hannunka na ga agogo ashe ma kai ɗin babban bango ne. Dangin ango sannunku dama kowa ya san ku mutunci shine halinku kamun kai kuma ga taku zuri'ar ku ba su ba sa tsirku amarya da ta zamta ku ku rike ta da kyau ku yi dattaku amaryar nan kyakkyawa ce ango na san ka dace wannan aiwa ga ta ce a gaida amarya sanninki kyakkyawa gyara mayafinki yar gida ta mutunci ne daga yin tafa gazan yar kirki ke ce mai gyaran daki mun shaida kin iya soyayya dan naga cikinta akwai riba idan ki kamar an sa zai ba amarya gyara mayafinki ango na hannun damanki dama ai shine gatanki komai ya ce zai baki ya zama babban bangonki baya gaunar kukanki gamar ya ganan ango kun san taro komai ya ƙare ya saka yaran ki fadan ya ce daga ke baya ƙari amarya ce sirrin ango Allah ya kawo jariri a kasuwa fa ke sari yarga ta bashi ba ƙari ke ce ma farkon fari Allah ya kawo jariri amin amin za mu yi ta faɗa Allah ya karo alkhairi namu akwai jama'a ga angon namu akwai fara'a an daura ranar juma'a albarka Allah dai ya dada ango mun san ka ci kada kowa ya san baka fada halinka ya zarce a fada albarka Allah dai ya dada ka dau nauyi na amarya ango Allah ja mana kwananka tauraro kowa ya san ka amarya kin iya zaɓi ɗaki mai kyau dole a safanka kyakkyawa ta sa sarga an gobo ɗaya idanunka ita ne fa a hannun damanka amana tuntuni ta baka rike ta da gaske zaman aure Allah ya taya ku biya maka
zama jigon ango sai ke ce fitila hasken ɗaki. Yarinya 'yar gadon kirki, ga matsayi kuma ga mulki. Ke ce mai gyaran ɗaki, ka yau dace da amarya dan danginsu akwai tarin kirki. Ango na san ka dace, amaryar nan kyakkyawa ce, mata da yawa diga ta zarce. Haɗin ku yayi fakun dace, Allah kawo zuri'a mai kyau wannan tarin addu'a ta ce. Amarya kin iya tako, na ga kafafun naki akwai lalle. Ta ka daidai mai kyalli, mun san ba yin falli. Na ga fata na da ɗan kwali, ango karka yi cin zali. Yanzu fa kefa ake yayi, tashi da safe haɗo shayi. Komai ya faɗa da ya tashi ki yi shashe, ke ce mai kau da fishi. Ni na gaishe ka, Allah ja mana kwananka. Sarrana ne na samari, ni na yi waƙar na ce sannunka. Ga nan ba ta zan baku, na yi waƙar ne don ku. 08108333967, Allah ya biya ango, Allah ya baku zaman lafiya. Cika sunna Allah dai ya biya. Na gaida kyakkyawan ango, da amarya na ce sannunki.